masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran, misalin su kamar misalin wanda ya hura wuta ne, falamma ada'at ma hawlahum, sai wutar ta haskake abin da yake gefen su. Zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da hasken wannan wuta, wa tarakahum fi zulmatin, sai Allah ya bar su a cikin duhu. La yabsuruna, ba su gani, summun kurame, bukumun bebaye, umyun makafi, fahum la yarji'una, sun tafi. Auka sayyibi min sama'i, kamar girgije ne wanda yake zuba daga sama, fihi zulmatun, a cikinsu akwai duhu, wa ra'adin wa barq, da tsawa da walƙiya. Za mu tsaya nan, za mu ci gaba a karatunmu na gaba.